sila ta bani, in za ku gane so ne sila ta bani. Mene hakika so ne na zamani ne, muna a harka mata na so ku gane. Ki bani rushi shi ma so ne ki gane, ko za a karni tabbas muna ajo ne. Bani da naira amma tana gare ni, taimun halacci na gane ba bayani. Wa za ta so ni dan Allah ku jiyo ni, ranar sande wata rana ba zan manta ba. Ranar ne Humaira ba a gani ba, sai ga kiran mamansu ta yi kudu ba. Tana bayani na so ni fa na gane, Humaira ce an rasa inda ta yi ne. Maman Humaira take fada ku gane, kamar na faɗi Abdul sai ya taro ni, dan kar na faɗi sannan ya ajiye ni. Ina ta kuka waza ya zo gare ni, aso da ƙauna mun shaku sai ku gane. Allah sarki Humaira kina ina ne, dare da rana kewa ina ta yi ne. Ga hotonta ni yanzu zana nuna, inda ka ganta dan Allah sai ka nuna. Ga nan ba kira ina jira.